Tarihin sarki Ali Nuhu. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan YouTube channel nawa, ka danna mun subscriber kana ka danna mun kararrawa. Na gode. Sarki Ali Nuhu mai masana'antar Kannywood. Jarumi Ali Nuhu wanda aka fi sani da Sarki Ali Nuhu. Fitaccen jarumi ne, darakta, producer a masana'antar tace fina-finai ta Kannywood. An haifi Sarki Ali Nuhu a ranar 15 ga watan Maris na 1974 a Maiduguri, jihar Borno, Najeriya. Sarki Ali Nuhu ya fara harkar fim a 1999 kuma ya fito a fina-finai sama da guda 500. Ga wasu muhimman labarai dangane da tarihin rayuwarsa, asalinsa da iyalansa. Mahaifin Sarki Ali Nuhu wato Nuhu Paloma, wanda asalinsa ɗan jihar Gombe ne, ƙabilan Tangale Waja. Mahaifiyar Sarki Ali Nuhu wato Hajiya Fatima Kardiram, 'yar asalin garin Bama, jihar Borno, Maidugurin, Najeriya. Matarsa Hajiya Maimunatu Garba Abdulmalik, kuma sun yi aure a shekarar 2023. 'Ya'ya suna da 'ya'ya biyu wato Ahmad da Fatima. Sarki Ali Nuhu ya yi makarantar firamare a Common Children's School da ke jihar Kano. Ya yi secondary school a Science Secondary School da ke Dawakin Tofa. Ya yi digirinsa na farko a fannin ilimin ƙasa wato Geography a Jami'ar Jos. Sana'ar Sarki Ali Nuhu shine harkar fim an Kannywood and Nollywood. Ya fara shiga harkar fim ne tun shekarar 1999 ta fim ɗinsa na farko mai suna Abin Sirri ne. Fim ɗinsa na farko wanda ya fara haskaka shi shine fim ɗin Sangaya, wanda tauraruwarsa ta fara haskawa shine fim ɗin Sangaya. Ya buɗe kamfaninsa na farko mai suna FKD Production, wanda ya sanya sunan mahaifiyarsa domin tunawa da ita. Saboda kwarewarsa a harkar shirya fina-finai ta Kannywood, ya samu lambobin yabo da dama, inda kasashen waje suka kira shi suke bashi lambar yabo har da kasashen Afirka da nan ƙasa Najeriya. Shi kaɗai ne jarumin da ya yi fice a fannin shirya fina-finai na Hausa da na Turanci a kasashen nahiyar Afirka, wato Nollywood and Kannywood. Ƙarshen tarihin Ali Nuhu kenan. Ku danna mana subscribe sannan ku mana sharing. Na gode.